Barka da zuwa tashar Face Hausa 24 TV, tashar al'umma. Rikici na kokarin ballewa a cikin kungiya ta ECOWAS a dangane da wannan kungiyoyi guda uku, kasar jamhuriyar Nijar da ma kasar Mali da ma kasar Burkina Faso, baya da cewa kasar Senegal su ma na fuskantar wani babban hatsari. A yanzu dai sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wanda a yanzu kungiya ta ECOWAS na shirin babewa ko in ce na shirin tarwatsewa bayan duba ga irin al'amura da ke shirin faruwa, wanda a yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu al'amura dai ne ma suke su fara zama na shirin kama kame ko in ce shirin kama karya a cikin ƙungiyar ta ECOWAS, bayan shugaban ƙasa Emmanuel Macron shi kadai ne yake juya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dan ku kome yace haka ake duk abin da ya faɗa wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya hakan ku yake ɗauka. Dan ku a yanzu ƙungiya ta ECOWAS na shirin tarwatsewa, dan ku tana fuskantar wasu abubuwa da dama a wannan lokaci, wanda a yanzu wannan ƙasashe guda uku bayan fitar su daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, ƙasar jamhuriyar Nijar da ma ƙasar Burkina Faso da ma ƙasar Mali, wanda a yanzu ƙungiyar ta ECOWAS na fuskantar wannan matsaltsalu da dama. Masu raro sai ku gyara zama tsab domin jiwa kunnuwan ku abin da ke faruwa dangane da batun wannan abubuwa da ke shirin tunkawar kai tsaye zuwa wannan ƙungiya ta ECOWAS, wanda a yanzu wannan abu da ƙungiyar ECOWAS ta riga ta taro kanta, wanda wasu kwana cewa shin da gaske yanzu kwa rushewar ƙungiyar ECOWAS ya zo ƙarshe. A yanzu dai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, don ku a yanzu ƙungiyar ECOWAS abubuwa ne ma suke su kwaɓe mata a yanzu, wanda dama a can baya wa'annan ƙungiyoyi guda uku suna ƙoƙarin shiga sun dawo da su cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS tun bayan fitar wa'annan ƙasashe guda uku, jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ma ƙasar Mali, tun bayan fitar su daga cikin ƙungiya ta ECOWAS. Har yanzu dai ƙungiyar ECOWAS gata nan ne. To ga dai cikakken rahoton muna ɗauke da shi a halin yanzu, wanda za mu sada ka da shi a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu dai muna ɗauke da wannan maganganu akan abubuwan da ke faruwa a cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin, wanda za mu kawo maka, wanda muna fatan za ka ƙara gyara zama domin jiwa kunnuwanka abin da ke faruwa, wanda muna roƙonka idan wannan ne shigarka cikin channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka, da muna fatan za ka dangula mana alamar subscribing kamar haka, sannan sai ka dangula mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen namu da kai tsaye da zarar mun ɗora. Ga dai cikakken rahoton sai ka ji abin da ke faruwa. Kuma yadda aka tattauna da ambasada Yusuf Mai Tuga. Taron gaggawa da ministocin harkokin wajen ECOWAS suka gudanar jiya Alhamis a birnin Abuja ya ce akwai yiwuwar kungiyar za ta cire takunkumin da ta kakaba wa Nijar, yayin da za ta ci gaba da amfani da hanyoyi na diplomasiya domin shawo kan kasashen Burkina Faso, Mali da kuma Nijar da suka fice daga kungiyar. Da sai dai jagoran taron na jiya ministan harkokin wajen Najeriya ambasada Yusuf Tugar ya ce taron bai dauki wani mataki a game da kasar Senegal ba. Kadi karin bayanin da ya yi wa Muhammad Sani Abubakar. Muna tallafa wannan kasashe da suka ce sun fita daga ECOWAS kuma a wurin mutum wani, saboda haka muna ƙara jaddada kokari da za mu ci gaba da yi ta hanyar diplomasiya da shawo kansu. Akwai shawarwari na musamman kuma nan ba da kaɗan ba za a ga an fara aiwatar da su. Kuma da nan sulhu akwai batun cire takunkumi kan Nijar. Cikin tattaunawa da muke yi muna jaddada zancen cire takunkumi, kuma so ake yi su ma su duba su ga inda wasu abubuwa da ya kamata su yi domin a samu rangwame su ma su ta bangaren su. Ita Senegal an tattauna amma ba a sa shi cikin rahoto ba saboda akwai ka'ida ECOWAS wanda dukkan abin da za a tattauna sai an sanarwa su ministoci da za su zo wannan taro kafin a tattauna. Sai kasance lokacin da aka tura wannan gayyata na wannan taro a wannan ɗaga zaɓe na Senegal bai shiga ya faru ba, amma mafi yawancin wanda suke ɗaki sun amince cewa ya kamata lallai ECOWAS ta ci gaba da jaddada muhimmancin bin ka'idojin dokoki na zaɓe da kuma tabbatar da cewa an yi zaɓen nan cikin